da waɗannan manyan 'yan kasuwa suka yi, kuma bari mu fara da shi Alhaji Salisu Sambajo. Ni dai ban sani ba, kuma ni ina sayan kayan Ɗangote fiye da yadda kowa yake saye. Ina saye da dama koyaushe, amma ko kwabo ba a ƙara ba kuma ba su rage ba. Abin da aka yi shi ne 18 ne da 500, saboda haka mun kuma a yanzu abin da muke sai da sukari a nan 18 da 300. Ko yanzu akwai mai bukata, do Allah do annabi ya zo, ni zan ba shi mota 10 a nan su tona. In kuma yana son ya ƙara, zan kai shi sutan Ɗangote, ya biya mota 100 a ɗora masa, duk inda zai kai ya kai. Ana zargin kamar duk watan azumin Ramadan ya kama, kamar kamfanin Ɗangote na ƙara kuɗin kayayyaki su, musamman siga, wanda shine abin da mutane suka fi mu'amala da shi lokacin wani azumi. Me za ka yi cewa? A'a, ba gaskiya bane. Na gane da kyau ko idan ku Ɗangote za a ce ya ƙara kuɗin sukari, hai ba Ɗangote bane kawai yake da siga a Najeriya. Masu yin siga a Najeriya su 3 ne. Ba wani watan azumi da ya zo Ɗangote ya ƙara kuɗin siga, sai dai a zo a ƙara a nan cikin kasuwa. Idan an samu karin a cikin unguwanni fa? To wannan kuma na unguwanni ba za ka iya kontrolin nasa ba. Dalili, mutum ne ya zo tun daga unguwarsu ya zo ya sai sukari buhu 1 a hannunka. Isa a kori kura, ya ɗauka ya kai unguwarsu, ya je yana sayarwa. To kana iya kontrolin ɗin wannan? Ai kaman wani mutum ne ya zo daga ƙauye, ya zo ya sai kaya daga nan wurinmu, ko mota 20 ya saya, mu dai ga abin da muka bashi. To kuma ya danganta nawa zai sai a garinsa, za mu bi can ne mu shiga da zai sai da kayansa. Wannan ya fi karfin aikinmu. Baya ga siga, sauran kayayyaki da Ɗangoten ke sarrafawa, su ma ana samun irin wannan ƙare-ƙaren ko kuma ya bi? To ni dai a kayan masarufi dai wanda za a dafa a ci, banda sukari, babu abin da Ɗangote yake a ƙasar nan. Babu shi. Ya sai da gidan fulawa, ya sai da gidan taliya. Gishiri ne kawai ya rage, ko kai yanzu ka sai buhun gishiri ka kai gidanka sai ya shekara 1 baka gama ba. To wannan ka sashi a cikin community. Menene mu'amala ku da yadda kuke gudanar da mu'amala ku da shi wannan kamfani misali? Ta yaya zaka kwatanta irin dangantaka da ke tsakanin ku da wannan kamfani? Wallahi dangantaka ce mai kyau. Alhamdulillah. Don ku dangantakar da za ka yi da mutum bai takura maka ba. Kuma Ɗangote abin da ya mana a kasuwan nan, to ina tabbatar maka, wallahi tallahi sai dai mu masa butulci. Amma akwai 'yan har gobe. Majoratin kasuwan nan an waye gari wallahi sama da shekara 10-20 Ɗangote ne yake ba mu kayansa, ba mu da ko anini ko taro. Majority, ban ce kowa ba fa, amma wanda duk za a kira sunansa ya ansa yau shine wani a kasuwan nan. Wallahi Allah Ɗangote ya taimake shi. An ba shi kayan da bayi da wannan kuɗin, bayi da wannan jarin, kuma ya samu wani abu ya mai masa da abinsa. Kuma aka yi ta wannan abu har tsawon shekaru fa, har yanzu nan da nake gaya maka, sanda yake kayan kala-kala ba wanda ba a bada bashi. Kowanne haka za a ɗoro maka na miliyoyi da yawa, ka zo ɗan abin da ya baka ka samu ka mayar da kuɗinsa. Saboda haka ni nake ganin abin da Ɗangote yi a nan kwanan singa, to sai dai kuma wani lamari daga Allah, amma ba za a samu mutumin da sai sake repeating din wannan abun ba. Wallahi nake ga abin da yayin kuma na alheri waɗansu sun mutu da kuɗinsa, waɗansu kuma ina kallon su sun ci suna kai kawo kawai. Ba zai iya magana ba. Wallahi to ai in yi magana ma irin wannan masifa za a zo a ce bai kyauta ba. Alhaji Salisu Sambajo kenan, ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a nan jihar Kano.